Hello, my check. A ci gaba da gashi. Let's go there. Zango, ABC, sai baba, mu da kaya kake baba ko an cika ba dan nawa, ga sawun giwa da ke sanar gumi yayi bacewa, san uwar nisa lahira gidan zuwa badawa, baba ga dangarki mai guri da ya zo ai fitawa, kun ga kasar kabare bai sa tuna Allah ai kokawa. Ba sha ba na takawa kai gero ne ai hannu yayi kadan kamawa hasken rana ne baba wanda tafi bai karewa manya ne yara ko suna zanin goyawa babban jeji ne ko mahaukaci baya kangewa baba fa alkhairi ne tunda da shan Allah ne wai yaya zabi ne Buhari mai nasara ne shi mai bin Allah ne da malami ba za su iya ba baba Buhari mai kanawa kai ne mai zazzagawa kuma kai ne mai jazawa kai ne mai zamba da mawa yau da har ma yan jigawa baba ne mai katsinawa har kefi da sakwatawa yan neja da yan abuja da yan benue har nasarawa mai musulmai da kiristawa a tama ka zan magawa inda kai ma ka dagawa inuwa gun tallakawa Allah ya baka baiwa ka girbi shirin zuwawa yadda baya ce ga kalwa waye zai ja da giwa a taba ka yau zubewa domin ka jura tsaiwa Allah da ya kai rikewa kuskuren Najeriya yawa ce wai baba ba zai wuce ba wasu ma har naji suna cewa wai baba ba zai iya ba wai baba Buhari ya gana ta kisa ba zai hana ba wai da yunwa da talauci baba ba zai hana ba wai babu ruwa babu taya baba ba zai sayo ba komai aka nemo sai a ji da kan baba Buhari babba wai ya haka ne mutane kuna shirka ba kuma sani ba arziki Allah yake ba da shi ba baba Buhari ne ba talauci yunwa lafiya da rashin ta ilahu rabba kisan kai da ake da garkuwa ba laifin baba ne ba gyaran Najeriya yan uwa ba na shi bane kadai ba aikin duka namu ne maza da mata yaro har da babba mulke Allah dukkan matsala mu faɗa wa ilahu rabba Allah ne magani ba Buhari ba kowane malami ba laifin da muke da kin junan mu da kyashi ma da gaba musulmi baya san dan uwansa musulmi ya ci gaba kirista baya san dan uwansa kirista ya yi gaba musulmi da kirista zaman da ake ba ka'ida ba mu so juna da zuciya daya ba wai yaudara ba ku biyo da mu gaida baba a 2019 mun zabi baba sun ya ce tambarin jam'iyyar APC ba bindiga ba kuma zaɓi gidansu baba saman da kasan ba zamiyar ba ƙungiyar kamfen da baba Buhari arewa kuje kudu ba Hajiya Binta masu deputy director na arewa aike ce sarauniyar yakin Aisha Buhari tawa gatan matan arewa ciwon ciki sai da kanwa Aisha ba ta dagawa farar mace mai haskawa alkyabban matan arewa amanar Binta ce yar Aliyu mai halin yabawa deputy director na kamfen ɗin yankin arewa Hajiya Binta mazu mai kama da maza min yi yabawa ke zango ina yabawa da kokarin da kika yi arewa Allahu ya ba mu sa'a abinci 19 bi wucewa ko kun da so yau hadawa ya zama tabbas kenan gabewa next level mu je baba Buhari matakin karashewa ayyukan da ka fara baba Buhari wuce kai yau gamawa hanyoyi an fasa an yi nisa baba ka karasawa barayin dukiyar talakawa baba ka yi hanawa bincike kan gaskiya in ka yi laifi ayyo rikewa ƙarshen rashawa da cin hanci a ƙasar mu an gamawa zaman lafiya an samu a ƙasa ba mai musawa abinci ya wadata a ƙasa rumbuna an yi cikawa ba ƙaran alburu sai ta ko ina yayo tsayawa ba
baba kasar ka ne, Najeriya gatan ka ne, yayan ka ne, gaba ɗaya jikokin ka ne, shugaban mu ne, Buhari mai kishin mu ne, mai tausayin mu ne, mai gyara na kasar mu ne, ba zai ci amana ba, ba zai bari a yi sata ba, Buhari mai yau zaba, ba za mu bari ba a canza ba, gaskiya dokin karfe kasar mu ka kare wuta baba, ka kammala gyarawa, kar da ka bar su su batawa, shuka alkhairi bayan ranka mi yaɗawa, APC sa baba Buhari kawai dodar.